Barka da kasancewa da ni a wani bidiyon. Wannan da kuke gani bob din da na siya kenan, bai wuce mako ɗaya ba amma ya lalace. So idan za ku duba za ku ga makon wutan sabo ne amma baya aiki. Da haka bidiyon mu na wannan makon shine za mu yi bidiyo ne a kan yadda za mu tada da wannan kwan wutan ya ci gaba da aiki. Abu na farko da za mu yi, za mu cire roban kamar haka da na cire. Sannan za mu sake mai da shi a cikin lampoda din. Bayan mun mai da shi, za mu sa shi a jikin wuta. So zan ɗauko fika. Idan ka duba fikan na same shi kwali saboda shocking, ba ruwa na ka same kwali kamar yadda na sa. So za mu dinga binciken bulbs ɗin kamar haka. Yawwa, wannan shine ya ƙone. Dukkanin wani kwan wuta da kuke gani a nan gurin yana a matsayin resistor ne, sai sa koda guda ɗaya ne ya ƙone to wuta bai da hanyar da zai bi ya isa zuwa wurin wanda ba su ƙone ba. Da haka abinda za mu yi a nan shine za mu kashe wannan bulb ɗin guda ɗaya, wato za mu yi minusin nashi kenan. So za mu kashe resistor guda ɗaya kenan daga cikin su. Dama resistor wuta ne yake bi a cikin shi. Yanzu haka da muka sa dalma, wutan da ya zo direct zai wuce zuwa sauran da ba su ƙone ba. So kun ga bulb ɗin namu yanzu ya kawo ya fara aiki. So za mu mai da roban a jiki kamar haka. Zan so a ce ka ajiye min comments naka akan bidiyon mu na wannan mako da me ka karu a bidiyon mu na wannan mako. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako. Wannan shine yadda zaka gyara bulb ɗinka. Ba ma bulb ɗin caji ba kawai, kowane irin bulb inda irin wannan ne. So haka zaka mashi ka gyara shi. So idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, to ka ba mu like. Sannan kuma idan baka yi subscribe ma arewa fasaha ba, to ka danna subscribe saboda mu rika kasancewa da kai a kowane lokaci. Sai na ga ku a mako na gaba. Nagode.